Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkamu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo daga cikin jerin bidiyo da nake kawo muku na Jquery da Hausa. Idan ba a manta ba, na tsaya ne a wancan bidiyo din inda na fara magana akan selector. To ina ganin kila zan dan bata lokaci in ƙara faɗaɗa selector din kafin in ci gaba daga inda na tsaya a wancan bidiyo din, ko da ko zai ɗauki lokaci. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, zan buɗe wani sabon file. Kar a manta wancan ina magana ne akan selector. So shi wannan selector din akwai id selector na yi bayani, wanda wannan it use yana amfani da hash ne, ana accessing din shi. Akwai class selector wanda yake amfani da dot ne ake accessing din shi. Akwai element wanda yake amfani da normal element, sunan element din a cikin selector din. Akwai selectors da yawa, amma kafin in je sauran selector din zan fara yin magana akan wannan selectors din guda uku, to kuma sannan in yi sosai mu zo sai a ƙara akan wa'annan guda uku, saboda in mutum ya fahimci id selector, ya fahimci class selector, ya fahimci element selector, sauran an na kawo su ba zai zama mutum ya ba shi wahala ba ko kuma ya rude. So abu na gaba shine shi Jquery selector yanda yake aiki, yana aiki ne ta wani hanya wanda na farko shi selector din yana farawa da dollar sign ne. Idan mutum ya buɗe dollar sign, idan mutum ya rubuta nake nufi dollar sign, sai ya zo sai ya buɗe brackets guda biyu. Idan ya buɗe brackets din guda biyu, sai kuma ya buɗe ko single quote ko double quote. A cikin wa'annan quotes din sai mutum ya rubuta ainihin hash pound sign, sai kuma ya zo ya rubuta select, ya rubuta id name din, ya rubuta id name din da ya rubuta da ya sa a tag din, sannan sai ya zo sai ya sa nan kuma shine method din da yake so ya calling akan wannan element din da ya selecting. Daga nan zuwa nan wurin selector, nan wurin kuma zan iya ce mai kila function ko kuma wani abin da ya kama da haka. So nan wurin, daga nan wurin shine selector, nan wurin kuma shine method ko kuma function. A nan nasa id ne, amma selector din zai iya zama community class ko element ko tag ko kuma sauran selectors din da zan kawo su a hankali. Wannan method din ko kuma function din shi ma zai iya zama ko click ne ko hover ne, ko kuma da akwai methods da yawa wanda za a yi amfani da shi. To amma a gane shine daga nan wurin zuwa nan, daga nan wurin zuwa nan wurin shine selector din. Daga dot din nan zuwa nan dama shi kuma daga wannan kan dot din nan zuwa dama shi kuma shine method din. Saboda haka ina farawa da dollar sign ne, sannan kuma a buɗe brackets. Idan an buɗe bracket, a cikin brackets din sannan shine za a zo a rubuta sunan id, a sa hash pound sign, sai a rubuta sunan id din da aka ba element din. Daga nan kuma sai mutum ya zo ya rubuta dot, ya sa dot, sai ya zo ya sa method din. Abin da nake ƙara faɗa, nake bada misali ana misali in na zo na sa wannan na buɗe single quote ko double quote, na sa wannan hash din, kila suna id din da na bashi shine kila my div, kila suna id din ne. So sai dot, me nake so ma my div din, zan ce kila click, sai in zo sai in buɗe wani wa'insu brackets din guda biyu, sai in zo sai in rubuta function a ciki. In na rubuta function a ciki, sai in sake buɗe wa'insu brackets guda biyu, sai in buɗe curly brackets, sai in zo sai in rufe nan. So duk abin da nake so in yi calling, sai in yi calling in between tsakanin wa'innan curly brackets din. Daga nan zuwa nan ga wannan bracket din ya ƙare. A cikin wannan bracket din kuma sai in zo sai in kira function da nake so kira. To kusan duk abin da mutum zai yi haka zai, zan sa click, zan iya canza nan in sa kila misalin ce hover, zan iya canza nan kila in ce on misali click ko kuma focus
ko kuma dai ga method da yawa wanda a hankali na dai bani misali ne wanda zan iya kawo su. So amma so far yanzu ina magana on click ne, which means an san cewa ba abin da ake yawanci yin clicking in ba button ba. Insha Allah za mu haɗa video na gaba.